والمحبه والشوق اذا مو زاعتين عيني نبيونا رانا رسالتي اذا زوجي اذا مو زاعت التاجي منا انبت انسى تكن فلكي اذا جم محبه يا نونا تجلم مودع يا زونا ابنت انسكا جادنجينا زوجا بنكن هرشينا وينا ما ستوى cikin shugaba ga aikin mu ina ma su tallata soyayya a birni da kauye ta samu ina ma su karfafa mai rauni a neman mahaiki duk kamu ina ma su burin raya dare na farko da karshe burin mu ina yadda mu za a yi lamarin a fili da boye kununa mu ina ma su kwashewa su zuba a taskar masoyi kun kamu salam mu da zarun mu ina matasa yan sarzoga cikin ambatoga aikin mu ina namu datti jan kirki irin arziki ga layin mu ina yadda ku manyan gobe da ku za mu tallaje hajar mu ina yan mutan cikin rakau ku zo ga abin da ya tara mu anan za mu bayyana sirrin mu anan za mu bude aikin mu anan za mu ciccika burin mu anan za mu tinsira ruhin mu anan za mu cimma muradin mu anan za mu tallata hajar mu anan za mu nuna hakikar mu anan za mu rena kasidar mu muna ambatan limamin mu muna bayyana shi da harshen mu muna jin zuwan sa ta ruhin mu yana sake tsaftace aikin mu yana nuna kusantar zatin mu muna sadamu da halaral sa zafin zabun mu zaman zabun mu duk rayuwar mu ta annabce komai muka yi soyayya ce tabbas muna san mauludi bikin haihuwar sa jawayir ce duk rayuwar mu ta annabce komai muka yi soyayya ce tabbas muna san mauludi bikin haihuwar sa jawayir ce salati da alfarma da yamma kai albari ya ce mabudin abin da yake kulle wusulin sa'adati mahaifin matula mun tace kamalin muhabbati salatin ya samu katar cire bosilar gafara ce da kowa da komai zan yi gina mutum har da aljan da dabba da kwaro ma da nai lu'ulu'un da murjan farar kaddara ce ayyau mala muhabbat rana ce ta cajin sukata kira za su na wasken alarar fana'i da bauta kwakwale su kwana suna nazari na manyan sarata a shayar da mu madarar kaunarsa komai mu mance mance taro shiru suke kake ji ba mu san mutum ba na kwaro da gunjin salati za ka rabe idan an yi zance ana raira waƙoƙin shauki ga bain ta samu wata sai a narke wata waƙar ku sai ta suma mu wata mi ta kuka wata kwaron mukan kasa gane ina yaro ina babba zance muna ji yaran mu na shi a gurin muradin mu kenan idan ma waje zai ta guda ai hakika tana nan ladabi gurin ya isa shaida masoya suna nan azimul mukama ke
abar kauce kauce. Zukata a kunshe da gamshe da sanyi albarka muna jin suna she muna sallama ga rasulullahi mun cin madace muna assalamu alaikum mafi buwayar tajalli muna assalamu alaikum cikar kamalar takalli muna assalamu alaikum salamun alayka sakinallahi farqan masoyi salamun alayka walillahi mai canza yayi salamun alayka almamul kulli nima muke yi salamun alayka karimun kafi karfin amince salamun ala barakatin zance makomar alitta farigili dubarka da sauka da farko da karshen alkawarin su barka da sauka babudin asake daidaitan su barka da sauka ya wakilin jamalar Allah mai waroyi sirace almuhabba muhabba ya maula ya mun ba karammu zil irfani ga tafukan mu madalla ya wilaya ya maulal wara ga nufin mu shugaba kai tai mana baiwar san ka sai mun kasance gayya ai salati ne buduri bai tuka mun musanya randa bawa ya samu bashi ma yana badarance ba zaman gulle mabamina jo ba zaman gulle gulle yan uwa mi tabo da salati duk wani wanga kulle kauce kauce gafarana ne na wangu ga gana gafarana ne masoya wayo wanda ba ganin bacin rai dan uwa mai ka koya gaske shabi shabi ce malam malama ta ragayya har mai ki yayi mana shaidar na sane shi ya sunce mu dauki babura ke guna jajjage me tai don maiki gaisuwa za mu kai wa sharifai dan su wanzar da dace mi tanana wa gogin girma shayarai martaban ku ku daka ganga ku busa sarewa babu komai akan ku soya silace babura na irin wannan a gurin masoya silace yayi ya lazimu muna roƙon ka babban karatu jawanin ambaton manzon Allah fitaccen fitattu ita bai wa Hafiz Abdullah bin da sai mun wadatu kusanci rabbi sai ka amince rabbi sai ka amince rabbi sai ka amince.